waƙi'a ce mai wahalar yin kwatance, ƙa'ida ce mai maka sai ya fakaici, kaddara ce ta wani sai ya yi dace, wani wancan nan kuma sai ya takaice, duk rabo in rabbi ma ba a ƙwace. Kai! Ajiye ta! Ni wannan abun wallahi da ake a gidan nan ni ya ishe ni. Kwankwaya ɗaya zan je in sa a dafa min indomi. Indo za a yi ma ɗan jari kujja. Wato ka gama ɗiba kayan mutane, languna na fantekuna duk ka kwashe ka je ka yi jari bola sun kare ka dawo kan kwanka zata. To wallahi tana kira Indo. Babban suna ne ba? Indo? Na ce Indo. Indo ba kika ce? Indo ne Indo. Sunan kakata mu? Baban mu ta mutu. Barawon banza barawon wofi. Baban mu ta mutu kina zaki Indo. Amma wallahi duk laifin baban mu. Ya tashi ya je auro ki wallahi. Zo ka wuce. Salamu alaikum. Yawwa, shike nan. Me yake faruwa haka? Ke da danki kun tsaya kuna sa. Baba shigo nan waje na. Me yake faruwa? Ta ci mutunci na ba. Ta zagi babata, har da babanka ma in ta hada. Ta bar gidan nan kawai. Girmama haka. Malam. Abun ya girmama. Ta bar gidan nan. A'a. A tsaya tuku. Abun ya girmama haka. Kun bar gida kake cewa? Ni ban ma san wallahi in na ga ta gaba na faduwa yake yi wallahi. Malam. Ina jin. Idan na zo na ce maka yana satan mun fanci ka ce ƙarya nake, ya kwashe mun marafin randuna ka ce ƙarya nake, ya kwashe mun kwallon lebe ka ce ƙarya nake yi, yanzu gashi nan ya dawo kan kwan kaza ta ya tsuguna da leda zai yi ba. Ga kwan kazan nan ba ko leda a jikina shari ne. To ni ma ban ga zahiri. Yawwa. Kin dai faɗa ma ban ga zahiri ba. Malam. Shi ya ƙaryata ni kai ka ƙaryata ni malam. Ka dai ga gaskiya. To ai sai na ga abu za ka yanke hukunci. Yawwa abba. Alhamdulillah Amma ban ga abu ya zan yanke ma hukunci. Ba shakka. Abba ta bar gidan nan. A'a, maganar ta bari wani abu ne daban. Ba hurumin ka bane. To abba ni Wani ni na ne nan ba hurumin ka bane. fargaba ma ni na ganta ma tsoro Wani abu ne daban. Dodo kake gani. Kamata a ce da ɗanki kuɗa kunan nan jari. Malam nayi. A'a. Nayi malam. Ba daidai bane ba. Malam ka daina mun irin wannan abun malam kai ka mun shi ya muni. Ni na ke so ka ga kai lokaci da Allah ta. ita ma ta bar gidan. Wace? Me na ga ma jika? Wace? Ni kake gwalo billahi da la ilaha illa huwa zaka dawo gidan. Ai na ake gwana. Wallahi gara. Ai na ake gwana. Wallahi sai in buga ma ka buga mai. Ni kuma ni da kaina na ce ya tafi ni kuma abin ya da kaina ke. Malam kana kallo ya zage ni da safe ya zage ni da rana. Ta ban ji zakin bane. Ya kamata duk abin da zaka yi kai. Kan kwanka za ta mala a cikin gidan da an tsare rayuwa. Wani abin da kika zo kenan? Yau na gobe yau abu daban gobe wannan daban haka ya dace kenan. Malam ni ban haihu ba kasan ta ma ba za a bace ta haihuwa a cikin gida ba. Idan ban goya ɗana ba a bani in goya na kasan mana. Ko da su ma a riƙa hira a tsakar gida ina jin daɗi. Wallahi abin da ake ma a gidan da ya ishe ni malam. Abin da nake so da ki fahimta. Waya! Abin da nake so wannan yaro faɗanki ne. Ko? Wannan yaro ɗanki ne, bai kamata ki tsaya kuna nan ja in ja da shi. Malam kana ji yana ta zagi na tun safe yake ce min tsinaniya matsiya ce. Yake ce miki tsinaniya matsiya ce? Ai malam kana ji ne daga sauran waya ina ji ka ji kalmomin da yake faɗa. Ni da na ji kuna ɗan hatsaniya ke da shi, kuma wanda na ga bai dace ba ce ɗanki kuna nan alba. Hatsaniyar ice ki ce, kinga babu ta. Wallahi kai laifinka ne malam wallahi laifinka ne. Tun da ake wallahi kazan nan ta kusa shekara tana goyi a cikin gidan da yana neman ta yana rasa. An maciji na dora sheri na dauka maciji ne yake zuwa yana ɗeban mun kwai ashe maciji ne mai kafa biyu. Wallahi sai an biya ni kwai na. An biya ni aka mara da naji an ce an ganka a teburin mai shayi ka je so ya kwai na san da kuɗin ka dai wallahi ba za ka iya siyan indomi da kwai ba. Wallahi kawai ka biya ni kwai na. Wallahi Allah sai an biya ni kwai na Allah. To ni ma ni nake ɗaukan kwan kenan ni ma. Kawai ka biya ni kwaina. Nace ni nake ɗaukan kwani Ka biya ni kwaina kawai. Ya riga shi da tike. Ti ya kwashe min wan wallahi biya ni kwaina Allah ka biya ni kwaina. Wallahi Allah sai ka biya ni kwaina. Shikenan. Bara in tashi din shiga ɗaki. Wallahi malam sai ka biya ni kwaina ka biya ni kwaina. Wallahi ne ka zan yi.
Wallahi kwaina ya baka wallahi sai an biya ni kwaina. Wallahi a biya ni kwaina wallahi Allah a biya ni kwaina. Kaddara ta gaza cin manufina. Ɗauki ɗora ba sai mai nasara ba. Kaddara ta. Wa alaikum salam. Na gajiya. Ba bashi. Kuɗi na zo ki bani. Wannan kuɗin da ina Ba bashi. To ai ina zuwa ne. Allah ya dan wanke ma na zo. To kai da na gaya maka tunda A'a da Allah kawai ni magana kuɗi na zo ne kawai ki bani. Akan rashin kuɗin da wala zan iya miki komai ba wani alaka tsakanin da ke. Wannan dangantaka kuce da babata. Ba bashi. Ka san da wa kake maganar nan kuwa? Shi za ma ban goyi gona kan idan ki ba ma. Kawai. To batun kuɗi ai ba kai ka ban ba. Da ba ni na baki ba amma dai ina da hakki da kuɗin ko? Kai hakuri dan Allah to kaje za a baka. Gaskiya ni ba zan bar gidan nan ba sai ko kuma in dauka ni. Kayan kuɗi a ina ka gansu to? Shiga zan yi duba. A cikin ɗakin? To sai ka zo ka shiga da kai ka sai min ɗakin. Wallahi shiga zan yi duba. Allah. Ai ba zai yi ba. Kakka min rashin kunya ba bashi. Kakka min rashin kunya. Kakka min rashin kunya. Kunya tana gona. Ni kake gaya wannan kalmar? Ba bashi in haife ka a ciki na ka tsaya kana gaya wannan maganar? Mai da ni ciki. Tunda kin haife. In mai da kai ne kake gaya in mai da kai. Dan Allah ne ki ɗauko kuɗin ki bani. Abokai na suna waje. Ba ni da shi. Ba ki da shi. Kai, ba a min rashin mutunci wallahi. Wallahi ba a min rashin mutunci. Kai! Ya haka kai ina kiyaye ka wallahi. Ina kiyaye ka yaron nan. Wallahi sai na dawo kuma sai kin ba. Ka dawo din kuma wallahi yanzu zan zo gidan uwar taka in same ka. Wallahi yanzu zan zo gidan uwar taka in same ka. Ni wannan yaron zai zo ya rinka yin wannan abun a cikin gida. Ni sai wallahi shi yasa haihuwa ta yi rana a rayuwa. Wallahi shi yasa haihuwa take da daɗi a rayuwa. Amma yaro kamar kai ka zo ka rinka min wannan rashin mutuncin. Wallahi Allah na gode maka wallahi. Kaddara ta gaza cin manufina. Ɗauki ɗora ba sai mai nasara ba. Kaddara ta. Assalamu alaikum. Ba shigo ƙawata amma ba sallama. Ba a sallama a nan. Gafara dai zaki ce kawai. To, gafaran ku dai. Yawwa. Gafaran ki dai. Shigo. Lalai marhaba. Ana ciki kenan. Ai wallahi. Ai jiran ki nake yi na kasa na tsare. Saboda kawai da zo ta shiga ta tare miki gobe. Allah sarki. Ga ta nan. Hajiya. Na san dai ka san komai tun da kana. Wannan tafi ki ni bibi. Wannan. Ina yi ni boka? Ba a gaishe ni. Sai dai ki ce kutumar uban ka buka. Ai ba ai haka ba. Boka mai gani har hanji. Boka ciki duk layu. Allah tsina aikin bokanci. Yawa Hajiya godiya muke yi. Ita wannan matsalar ta haihuwa inda bai bayani. Na san da zuwanta. Kuma na san abin da ke damunta. Na so in ji ƙarin bayani. To, boka dama dai ka sani. Ni haihuwa dai nake nema gaskiya saboda shi mijina ƴaƴansa biyu. To kuma dai abin da suka ga dama suke a cikin gidan nan. Ni kuma ban taɓa haihuwa ba shine dama na zo gurin boka in ji bayani. Ko ƴaƴan nan su zo ko kuma ni in zo. Ko ta halin yaya ma ni boka. Ko ki je ko su zo. Su zo din dai. Ko ta halin yaya ma ni in same su kowane iri ne boka saboda gaskiya irin abin nan ni. Dakata! Bunyanye, bumburin kunna salama, an gira biya, fa kana nema, hausa barkatan nebo. Aljani mai sigina. Ba yanzu ba, ɗan gobanka, ba irin naka bane wannan. Yawwa, maza take so ko mata? Maza. An gama samu. Ina jin abin da kike faɗa. Ai mun magana muke maka ce ta so maza saboda gado. Gado ke yawa. Kuma ga mijin na gan shi. Gashi nan. Dan fari dogo tunturna. Ga yana ne dan kundalo. Yawwa to abin da za a jiya. Yawwa. Yanzu ina da sharaɗi. Zaki
yi tafiya da daddare ki je bakin rijiya ki jawo ruwa misalin karfe 2 idan kika jawo sannan zan baki kwaɗan daddawan ba irin ta nan bane ta Jamaica zaki haɗi ƙwallo 3 in kika haɗi ƙwallo 3 zaki haifi aya 4 bara ya miki mai kankat ki haifi maza 3 maza 2 kina da aya 5 yawa kai na buluska dakata shantu a'a ba daga kasuwan garu ba kai kada kai mu jogana ka san balbiya nan za ka kai mu ka ɗiba mata ayan aljanu burukuku a bulunkutu yawwa hajiya dakata banda rawa A'a wai ƴaƴan mutane take so ka ƴaƴan. ƴaƴan mutane za a sa mata. Ta zane murmushi. Za a sa mata ƴaƴan mutane. To ka ƴaƴan aljanu. ƴaƴan mutane za a sa miki. Ma zan ta yi da su. To ina zuwa a yi mana shiru. Hajiya ga wannan ƙwallon a bata. A bata wannan ƙwallon. Ta sha. Wannan su ne daddawan masar. Shi ne daddawan masar. Wannan sarkin aljanu Tanimu. Mai rangaza. Mai balbiya. Mai gasar. Kuma ka ce za ta kawo zabi ko? Za ta kawo zabi saboda za mu yi amfani da ƙwalwan zabi. Kuma kwaya nawa? Yawwa kwaya 8 ko 7 za ta kawo. To guda 12 za ta kawo saboda aikin ki yayi kyau. Yawwa shi ne. Shi ne hajiya gaskiya ne. Kawata. Ke kika ce kuɗin aka zo yana yin aiki ba sai an ba da kuɗi ba. Ha? To ai duk wani abu da za ka yi shi yana buƙatar idan kika aiki yaro da ba kina ba shi lada ba? Wannan ladan aiki ne kafin aikin ke ci. Ba abun wasa ne ana da su a kasuwa. Wannan ba na son cece ku ce irin nata. In ba za ta iya ba mai da ta dankalin Hausa. To kin ji. Ce mai na amince. To ta amince ta. Yawwa. Ta amince. Ba zan baki maganin ba sai na shiga zan mun gama da zan je kai maganin. Jiya. Kudin adashin nan. Ki ana na fasa aikin. Ki gaya mai ya duba min shine baya haihuwa. Ya sake ni in fito. Sai in sake wani aura. To za ki aura? Hajiya, wannan sai in shigo mu haɗu. Kan uban can, za ki fita ko yana ci da fara uban ki mijin nawa? Ki fice ki ba mu waje. To ai mai da hannun ƴaƴan biri. Yawa! Za ki fita ko sai na miki rashin mutunci. Da bayan ake fita an ba kai ba wallahi mai da kunkuru, talakan kunkuru. Hajiya. Za ki fita ko na miki kafa. Salamu. Bare mu fita. Alƙur'an fita. Hajiya. Karama ya iska bacci alƙur'ani da mafi buwa ne. Anya wannan taurin kai ne ta wallahi tallahi. Anya ba jakadiya mandiya bane wannan. Anya ba mandiya bane. Kwadar ta ba da ba zai ciwo. Gaskiya ba. Kaddara ta gaza cin manufina. Ɗauki ɗora ba sai mai nasara ba. Abba, dama abin da ya sa na ce in zo in same ka, wannan takarda ce da muka je muka nemo a birni ina son fito takarar kamsila a garin nan. Babban magana ke. Saboda mun yi magana da abokanai na kuma mun samu mai anguwa mun gaya masa. Kuma ya ce gaskiya hakan da na yi daidai ne kuma za su bani goyon baya insha Allah 100% a ce mun samu kansila dan wat ɗinmu. Yawwa to shine ni na dace ba dan gaya maka a taya mu da addu'a. Yawwa insha Allah wannan dai shine abin da nake so in gaya maka. To shi kenan abin da yake akwai dama ai duk abin da ake bukata a samu irin ku mutanen kirki kuma muke ganin Allah sa da idan sun samu shugabanci abin zai daidaita mu abin da muke gani. To alhamdulillah abba. Allah ya bada nasara Allah ya taimaka. Amin wannan takarda ne wanda aka bani a can din na ciccike gobe insha Allah zan kai ta. Alhamdulillah. Insha Allah. Alhamdulillah. Nagode abba. Amin. Nagode. Allah Amma da abba wai so nake wai ni in koma gidan kanwata kawai da zama. To saboda me kuma? Da shike munafiki ne ka algungumi. Shine ka zaga. Ka je wajen bishiyar mangoro. Ka dauki kayan sako a ajjaka. Ka tura akai wannan tuttuɓen biyar bazawarar taka. Bai kama da buhun taki. To yanzu dan Allah banda abinki banda rigimaki ai da sai ki tambaye ni ki ce kin ga na mika yaron nan abin nan kaya menene ne na mika mar na kina tambaya an kina tambaya din ai ana
nan tsiye ka kace min sam kai ba aure za ka yi ba kai babu ruwanka ba aure za ka yi ba kaza ka lalabe da daɗin baki irin naku na maza kuma da na tsiye yaron na tare shi sai ya ce ai babarsa kake nema wannan shirgegen yaron ba san munan yaro za ka aure uwarsa ta yi agwara da shi a gidan nan ya ce uwarsa za ka aura ba zawarar ka ce kuma za ka kawo ta gidan nan kuma tare da shi za su zo na rantsa da rabbul izzati in ba nan na tsoron kan shari'a ta aukai shari'a ya hau kaina ba da sai na cima lafa ubansa shi da uwar tasa gaba daya in ya so a daure na ai na isa daure kuma ni ma irin mulki ce yan sarauta